Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da kasancewa a cikin shirinmu mai suna shari'a saɓanin hankali. Ni ce dai taku Ruqayyah Nazif Tahir. Muna tare da babban baƙonmu mai suna na dai Muhammad Sani Ishaq, kuma ni lauya ne mai zaman kansa nan Abuja. To barista, a taƙaice menene ake nufi da haƙƙin ɗan adam a kundin tsarin Najeriya? Haƙƙin ɗan adam a kundin tsarin Najeriya wasu haƙoƙi ne wanda suke lura da ɗan adam. Kada a je a ci mutuncinsa ko kuma a yi masa shigar burtu a kai shi inda baya so. Shi wannan haƙƙin ɗan adam an samo shi ne daga UN Declaration of Human Rights, wanda aka yi shi a 1948 in ban manta ba, after the Second World War, wato yaƙin duniya na biyu. Yanda aka yaƙin duniya na biyu aka ci mutuncin mutane, aka yi kashe-kashe, aka mai da ɗan adam kamar ba kowa ba. To shi ne sai duniya ta ga cewa lallai ya dace a ce an kawo wasu ƙa'idoji da shari'o'i wanda ya dace su guiding haƙƙin ɗan adam ya zama cewa ko da yaƙi ake yi, wannan haƙƙoƙin na ɗan adam ana amfani da su na ganin cewa ba a sake cin mutuncin ɗan adam ba kamar yadda aka yi a yaƙin duniya na biyu da kuma yaƙin duniya na farko da ya gabace shi. To shi ne da aka yi shi ita United Nations, wato Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi shi, sai sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya kowa sai ya mai da shi cikin kundin tsarin mulkinsa. Kamar duk yawancin ƙasashen duniya ake ga suna da human rights, kuma an fassara wannan human rights din na United Nations har zuwa yarurruka wajen sama da 500. Mu a Najeriya wannan human rights din muna da shi a wanda muke ce chapter 4 na 1999 Nigerian Constitution as amended. Akwai sections guda 14 a ciki wanda gaba ɗayansu sun yi magana ne human rights a ciki. To barista, wasu haƙoƙi kundin tsarin Najeriya ya ba wa kowane ɗan ƙasa ba tare da kallon ƙabilancin yare ko na addini ba? To, kamar da nake miki wannan human right wato haƙƙin ɗan adam da suke cikin chapter 4 na Nigerian Constitution ya ba shi damar farko, ya ba shi haƙƙi na movement, akwai right to life shi ne farko. Wato kai a matsayin ka na ɗan adam kana da rights, wato yanci ka rayu ba wanda ya so kai sai kana rayuwar kai. Ta yadda za ka dinga gani yanzu za ka ga mutane da dama ba su san haƙƙinsu ba. San haƙƙinsu ba. Wani zai ga saboda yana fama da talauci ko ƙarfin shi bai kai ba. Ba da sa ta yadda dubar da za mu yi a nan shi za ka ga kamar ni yanzu ina da gaskiya, ni ba mai kuɗi ba ce ba, na je na tsokano mai kuɗi. To ni wannan tsoron na san in na je ba lallai a bani haƙƙina ba. To da farko yakin cikin tsokano mai kuɗi, ba zai koya kika tsokanin ki ta zama inda mai kuɗi da wani kuɗi da akwai tsokana. Ya danganta da yadda shari'a. Wani abin ya shiga tsakanina da shi. Ya danganta da yadda shari'a ta zo. Mutane da zai shiga tsakaninki, ita ƙasa tana muku kallon ɗaya. Iri ɗaya ne, kuna da equal rights, saboda wannan shi human right da aka yi magana, ai ba cewa aka yi zai applying akan mai kuɗi ko kuma zai applying akan talaka ba. A'a, kowa da kowa, everybody is equal before the law, kowa daidai yake a gaban shari'a. Ba wai na numfashin ka bane ba bayan ta. Duba da yadda za ka ga yanzu shari'a ta zama. Maybe kamar yanzu sai an ɗauke ka an baka kuɗi. Za ka zo ka yi wa mutum aiki. To yanzu ni da ban da kuɗi ni ba zan iya ɗaukar lauya ba. Kaga ai ba lallai in an zo kotu ni in iya kare kaina ba. To gaskiya ka ne. Za ki iya kare kanki. Muna da abubuwan da ake cewa legal aid council, especially muna da shi a Najeriya, a ƙasa ko muna da shi a jihohin Najeriya. Legal aid council shi ne irin wannan mutane wanda ba su iya ɗaukar lauya su biya shi. To idan sun shiga matsala za su iya zuwa legal aid council a wasu lauya kyauta a dinga kula da shari'arsu. To yanzu wani mataki ni da ban san wannan lauyan na gwamnati ba, wani mataki zan bi in je in san? Wato shi wannan legal aid council hukumomi ne wanda suke cikin jihohi, wanda kamata a ce akwai abin da ake cewa public enlightenment, wato a dinga sanar da mutane cewa wannan fa abubuwan akwai su, saboda kana samun kanka irin wannan matsayin za ka taka ka je har cikin ofisin za ka je
ce ni ga shi abin da ke faruwa da ni amma ba ni da lauya na so wannan hukuma ta taimaka musu kuma kullum a shirye suke gwamnati tana biyan su albashi kawai suna zaune don irin wannan idan ya faru idan an samu matsala kan kai ba za ka yi ɗaukar lauya ba to za ka je ka same su da directly ka suna ɗaukar su kai musu bayani kuma su baka lauya da ba tare da kariya akwai irin wannan a Najeriya akwai sosai ba ma abin da ya shafi fundamental rights wato rights na ɗan adam ba bambanci tsakanin mai kuɗi da mara kuɗi ba bambanci kotu ba za ka je kotu ka ce wai yankin kuɗi ne an baka wani privilege game da fiye da wanda ba shi da shi babu wannan shari'a ta Najeriya. Yancin mutane mutum nawa ne a gaban jami'an tsaro? To a gaban jami'an tsaro akwai haƙoƙi da dama. Shi sa idan ka je za ka rubuta statement ko kuma ɗan sanda ko kuma jami'an tsaro ya kama ka inda na su gaya maka cewa to fa kana da right wato kana da haƙƙi kai shi kan ma ka ce komai. Alhali saboda da abin da ka faɗa ko kuma magana su za su rike shi ko su rubuta a je a yi amfani da shi a kotu against you wato ko da kana so ko ba ka so. To shi sa ya zama dole a kare su jami'an tsaro in sun kama ka suna kama ka ko kuma kana zuwa za ka mutu sun na ce to in ka ga ma sai tuna ba da wani lokacin. Shari'a ba zai cikar da sai ba ko da ce za ka mutu sai ba ba don kuma saboda kana so ko ka ce kana so ganin kai so ko kuma ka ce kana so a baka dama. To kaga duk irin wannan abubuwan mutane ba duk san da shi. Yawwa kuma idan ka je mutu settlement kana da rights cewa kada shi jami'in tsaro ya tirsasa kai ce da sai ka rubuta ba sai ba ko kuma a ce ya tirsasa kai. Yanzu dai yanzu masu kallon mu yanda in mutum ya je police station ko wani abu aka tsare shi aka ce mai ai dole sai ya rubuta statement wani abu ba duk ba dole ba ne. A daina tirsasa ku saboda na san mutane da yawa ba su san wannan ba ni ma yanzu kan nake. Yawwa akwai mutane da yawa ake sa su rubuta laifin da ba nasu ba. Har wani lokacin ɗan sanda har zagi suke da ban tsoro da waye kuma wani lokacin suna so su samu wani abu game da kai da suke samu kuɗi su kai kotu don su tabbatar. To amma barista in an kama mutum tsawon wani lokaci doka ta yanki ke ya zauna a police station kafin a kai shi kotu. Aƙalla awa 24 kamar da tsarin mulki ya faɗa. Awa 24 idan an kama ka za ka zauna a kotu kada ka wuce awa 24. Su san da za su yi cikin wannan awa 24 su kai ka kotu mafi kusa da wannan police station ko kuma daga inda ka aikata wani laifi. Saboda idan suka wuce wannan awa 24 ba tare da wani dalili ba tunda akwai kisa-kisai wanda suke binciken suna da wahala za su yi zuwa kotu su ma 'yan sandan su nemo oda cewa ga shi kada wani lokaci na awa 24 da tsarin mulki ya bayar ya wuce muna so kotu ta ba mu dama mu ci gaba da tsare shi har sai mun gama. Wato ya wuce awa 24 sai su police sun je sun nemi oda. Sun nemi oda in ba su nemi oda ba su tsare ka to sun yi musu. To masu kiro kana ji da ku. Shi yasa aka ce shari'a sabanin hankali. Yawwa sun yi kuskure a shari'a. To sai sun je sun nemi wannan oda sannan za su iya tsare ka fiye da wannan awa 24. To wannan shi ne a tsarin shari'a amma suka yi haka gaskiya sun yi kuskure. To yanzu kamar ni yanzu an kama da na wuce awa 24. Wani mataki ya kamata ni in ɗauka a matsayina na wanda aka shiga haƙƙina? Wato akwai matakai shi da daɗin shari'a shi ne akwai versatility shi ne akwai ta ba da mafita ga kowane irin matsaloli da aka shiga. Yanzu idan an tsare ki kika wuce awa 24 to akwai abin da ake cewa enforcement of fundamental human right or fundamental human right procedure wanda ake yi a kotu kenan. Ke kuma sai ki je ki sa lauyan ki sai ki fahimta wato wani process ne wasu abubuwa ne wanda ake tirsasa kotu wato tirsasa 'yan sanda ba kotu ba tirsasa 'yan sanda su biya da hakinka na tsare ka da suke fiye da awa 24 a cikin ofisinsu. To wannan lauyoyi ne suka iya wannan za su rubuta wannan su kai kotu su ce ga wannan an tsare shi kuma ana neman a bashi damages zai iya faɗan kuɗaɗe da sauransu da ya fita ce don sai 'yan sanda sun biya. Kuma mai yawanci yin yana aiki yana kawai sai da kuma su zo kotu a kira su a tambaye su dalili a ce me yasa ba su da dalili kai a matsayin wanda aka yi wa wannan mutunci sai an biya ka wasu kuɗaɗe. To kun ji fa yanzu fa ga kai ya waye. To yanzu ba ta sa ina da wata tambaya kamar yanzu 'yan sanda ko wata hukuma suna da damar su je gidan mutum su binciki gidansa
ba tare da ya sani ba ko ba tare da yana gidan ba. Gaskiya dama su ma suna dama amma sai sun yi kotu sun nema. Sai sun yi kotu sun nema. Ba wai haka kawai za su shiga. Ba wai haka kawai za su shiga. Shi yasa ma idan aka je gidanka ko kuma ko da baka nan aka je gidanka aka ce za a bincike to lallai sai ka nemi wannan takardar da ake nemowa a kotu. A ce yan sanda su rabu sai ka ce kafin a shiga gidanka sai ka tsaya a kafin ko ka ce to ina takardar da kotu ta bayar cewa ta sa halin ku shiga cikin gidana. Bincike lallai sai sun nema maka wani takardar kuma sun hawa kawai ka ce ba ke da wasu shiga gidanka. Kuma abin da sa ake yin wannan saboda akwai an samu matsaloli da dama wajen su kansu wanda suke shiga su yi bincike na gidaje ana samun su tafi da wani abu su sa maka a gidanka. Baka sani ba. Sosai irin haka tana faruwa. Ko kuma a wani ba su da damar shiga su shiga gidan ba a baka damar da kotu ta ba su na cewa su shiga gidan dan su yi abu nasu. To saboda haka shi sa lallai sai ka tsaya kan wani lokacin ma har sai ka tsaya kai wanda za a je gidanka a caje ka kai ma ka ce kai ma sai ka caje su su ba ka dama ka caje su. Wannan gaskiya ne abin da ya kamata. Dole sai gidanka ka ce to kai ma kana so ka caje shi. Gaskiya ne wannan ba ta saboda kai ma kada ya je ya shiga gidanka ya sa maka wani abu da ake planting of evidence ya yi maka planting ya shuka maka wani abu ya shuka wani abu baka sani shi daga baya zai samu kan gasi na hannu da baka sani ake ciki ba da so da gaskiya yana da kyau mutane musu kula ba saboda tsoron da mutane suke da shi musamman da kuma rashin sani na shari'a shi sa suke ba da dama irin wannan abubuwa da ke faruwa a kansu wanda kuma tun asali bai dace su ba da dama faruwa a kansu. To ba da sami doka ta yanke a game da ɗan adam ya faɗi albarkacin bakinsa akan gwamnati ko kuma rayuwar mutane. To doka ta ba da dama akwai freedom of speech. Wato za ka iya magana za ka iya faɗa abin da ya ga dama. To amma ka sani cewa malaman shari'a suna cewa iya inda rights ɗinka ya ƙare to a nan na wani kuma ya fara. A nan na wani ya fara saboda haka abin da wani yake nufi shi ne idan za ka yi magana kana da right ka yi to amma baka san cewa kuma akwai kuma su right ɗin wasu mutane su ma wanda in ka faɗa wani abu da na baya ciki ko kuma wanda ya zama laifi ne game da su ko kuma ya ci mutuncin su to kai ma kuma ba za a kama ka da laifi ba na kuma saboda su ma wanda za ka yi magana da su a kan su ɗin su ma suna da wasu right ko kuma wannan right ɗin da aka faɗa na shari'a su ma suna ciki su ma suna ciki saboda haka idan za ka yi magana da su sai ka yi magana da kai sai kai magana amma kuma kana duba cewa me ne in ka faɗe shi ba zai zama matsala zai je zama matsala a gaskiya amma dai maganar da ita ba ta da kawai dai ka san maganar da za ka yi a matsayin ka na ba ka san maganar da ka faɗa ka san maganar da ka faɗa idan ba ka san maganar da ka faɗa ba ka je ka saki baki to wani lokacin za ka ja kanka matsala to shi sa ake so yawanci masu irin yan social media da masu maganganu na yan siyasa da zan cewa suna da lauyoyi da suke masu shawara wajen irin abubuwan da za su faɗa kuma suna shiryar da su ga abin da kuma su faɗa ba don kuma saboda ya zama cewa ko da za ka yi opposition ko da za ka yi wasu maganganu to ka faɗa wanda ka san cewa Allah da nan gaba ba wanda zai ce zo dai ka ce na neman haƙƙinsa kuma ka tare masa haƙƙi. Barista kamar yanzu ya kake ganin jami'an tsaro wanda suke zuwa kawai su kama mutum ba tare da wani haƙƙi nashi ko wani ba wani tsayayyen bincike kuma su kama shi ya kwanaki sannan wata hanya shi wannan mutumin zai bi don ya fitar da kansa da yawa. To gaskiya ne shi abin da ya shafi jami'an tsaro kamar musamman 'yan sanda akwai wani kundin tsarin da ake cewa police act. Police act ya ba su dama na idan sun a matsayinsu na masu enforcing na shari'a idan suna da wani reasonable suspicion game da mutum ko su tsare shi su tambaye shi ko su sace ɗinsa ko kuma dai su yi wani abu wanda zai bayyana musu gaskiyar lamarin mutumin cewa mai laifi ne kuma da laifi ne amma abin da ya shafi arrest kuma kama wulakanci da sauransu to gaskiya bai dace ba tunda shi kansa mutum da tsarin mulki ya bayyana yadda 'yan sanda za su yi arrest ɗin akwai inda har za su iya sa karfi amma shi ma sai idan wanda za su kama ya sa karfi ko kuma yana nema ya gudu ko yana abu da sauransu to akwai kuma shari'a ta ba su dama su sa wannan karfin
don su kama shi, amma ya zama duk irin force ɗin da za su sa ya zama proportionate, kada ya zama ƙarfin wanda zai kawo cin mutuncin wannan shi mutumin da za a kama da sauransu. Kuma yawanci akwai abubuwa da za su dinga dubawa wanda duk wannan tsarin mulkin nasu na wanda ake cewa police act ya bayyana musu cewa ga yadda za su ga yadda za su. To yawanci abubuwa suna faruwa ne wanda kai a matsayin da za a yi maka haka ba mai ba ka san me shari'a ba ka san kuma ya shari'a take ba idan an maka ba ka san ma a'a shi wannan ya halal ne kuma ya dace dan sanda ya yi ko bai dace ba sun jace ba ya dace dan sanda ya yi wannan ko bai dace ba kai da aka ce kai ga jami'an tsaro ko tsoro ya kama ka. To yanzu ba da wata shawara za ka ba masu kallon da sauraro akan wannan ka wayar ka ƙara wayar wa jama'a da kai akan ban mutane su ɗauki hukuma abokanan su ne. Saboda irin mutane suna ganin kamar hukuma in aka ce hukuma kamar an faɗo wani tashin duniya. To haka ne yawanci haka ne mutane kamar da na gaya miki shi sa ba kowa ne zai zama mai ilimi ba zai taɓa yawa shi ba zai mai ilimi. Gaskiya ne amma ya bayar da kai amma wai da kai da amfani. To kuma shi sa ya zama dole ne a hukumance tunda shi za ka san haka wani muke da abin da ke National Orientation Commission wanda at least akwai wanda ya dace a dinga wayar da kan al'umma a kai. Don su gane da zama cewa kada ya kullum mutum ya zama submissive in the sense that abin da aka ce an kama ka kawai ka zama kana tsoro sai abin da aka ce maka. Akwai inda ma dace kai maganganu ka ce a bai ka nuna cewa ga haƙƙin ka ga wayar su amma inda aka ce kuma sai ka shiru sai abin da aka yi da kai. Ya danganta kamata a ce mutane su dinga bibiya da kuma misali kotu ma ai dan adam kamata a ce ma ko da ba doya bane kai ka dinga samun lokaci game da ke zuwa neman kuɗin ka ko na zuwa ko aiki ka dinga samun lokaci kana zuwa kotu kana ganin ya ake yin proceedings wato ya ake yin gwaje-gwaje ko na awa ɗaya ne minti 30 ka gani shi kenan ba da tsari ma za ka gaya mun kotun da kake za ka zuwa ina kare to ba ko sai kin mun insha Allah to a gurguje dai na ga lokaci yana hararar daga ƙarshe barista wata shawara za ka ba masu kallon game da yadda suke ganin kamar kundin tsarin Najeriya akan dai kundin tsarin Najeriya yawwa wata shawara za ka ba mutane sannan ya za su yi su ƙara gane su fa suna da yanci a Najeriya. Yawwa to shi sa shi kundin tsarin mulkin Najeriya ba kawai na lauyoyi ba ne kawai. Kundin tsarin mulkin Najeriya is for everybody, every citizen na Najeriya wato kowa da kowa na ƙasa. Ba kai kada ka ce wai sai kai lauya ne sannan za ka san me kundin tsarin mulkin kamata a ce kowa ta ƙasa yana da kundin tsarin mulkin Najeriya kuma yana dubawa yana da yayi da yayi a ciki ba ko saboda ya san farko da ya san hakkinsa kuma ya san cewa ga abubuwan da ya ba akwai damar ma da dama da aka ba dan kasa ba a san me yace dole sai kana cikin kundin tsarin mulkin Najeriya a cikin ne zaka duba ka san me ake ciki kuma mu irin damar mulki aka ba a cikin ko da so ka ajiye shi a gidanka ba ko ka samu dan dama ka karanta hakkin shi za ke so kuma yawanci kowa musamman mutane masu businesses da wanda ba su da businesses da wanda su ma'aikata a ce kana da lauya wanda kake consult yana wayar da kanka kan wasu abubuwa ko yaki ko da kana kan ko da haka za shi sai kika kasashen da suka ci gaba za ki ga yawanci family ko da ba sa komai akwai family lawyer wato akwai lawyer na family wanda ko ba wani abu suke ba shi ba idan wani abu ya tashi za a yi a tambaye shi a cikin yake gani kuma shi da filan sun ɗauko wani abu za su zai dinga ba su shawara cin kuyi kaza amma mutane gaskiya yanci to ai ana ganin kamar ku lauyoyi kuna da tsada da yawa to ba ma ai akwai da mal akwai ba su da tsada akwai kuma wanda ba wai ba su tsada ne no ba ka wani ya danganta yanzu ni da kika same ni ai kowa samu ai zan mu bayani abin da shafi tsarin da shafi tsarin mulkin Najeriya da sauransu da kuma irin yadda ya dace hakokinsa da wasu ba sai ka fara wani lokacin idan kika an ce an bada kuɗi sai in an taso wani rigima ta taso kana da court case ko kuma ka zo ka ce a ga wannan ina so a rubuta min zan yi kaza amma wai dan kowa yadda kai ko wani abu wanda yana da daɗi gaskiya da kyau kamar yanzu duk wanda yake so barista zai iya kiran ka dan wayar da kai sosai za ka ba mutum appointment ya zo office ɗinka sosai shi sa ake so a yi nauyi akwai da ake ce pro bono cases ko pro bono services wato irin taimakon da za ka rinda a kyauta ana son lauya ko ba kuma ya zama cewa yana pro bono ko ne foundation da ya ware ko wani lokaci ko kuma wasu shari'u da ya ware yana ba da pro bono wato ne kyauta ai ba komai da za ta kuɗi
ko ina jirgi to wannan tunanin ne ya shiga cikin mutanen shine da baki balantana ma mutane suna fama da talauci sai su kamar ba za su samu dawa ba sai ka ce wani za ka magana da wani mutum da sigarar gaskiya ni kaina na yi wannan tunanin kafin haɗu da kai wa mutane da wanda suna kiran me kaza me kaza amma ba san shi ba zai ce ma da ya ba lambar ka shi Allah na so zan yi kaza kaza Allah me shawara ka sai ka shawara ai wannan bai dace hakila ma ni nauyin mu daga cikin shawara da na ba mu kungiyoyin mu da sauransu musamman a Nigerian Bar Association inda muna da bangarorin a ciki da suke da haƙƙin wayar da kan mutane da irin mai shari'a take ciki mai zan ta mata muna university muna da wani abu da ke legal clinic shi ne wani ɗan kwamiti ne na ɗalibai da ake samu suna zuwa sauran faculty department har kai har waje ma muna da prison da wayar ina wayar da kan mutane muna nuna su cewa ga haƙoƙin mutane nan ne zaki dinga wani ce a to haka ne dan ga na azumi wajen shekara 2 shekara 3 kawai akan wani da haka da kai sai kiga nan da nan ka zo a cikin kana wannan yawon da wani da kan mutane sai kiga ana ta samun mutanen da zalunci da ma zaman sa abin da ya fara da kan mutum ya shekara wanda kawai wani ma ake fara nisa da ya fata wani ma wai ba rana alƙali ya iya sa rana wani duk irin wanda zai kawo wani to wani gaskiya wani da kan mutane yana da kyau sosai especially wanda shi shari'a saboda duk sanda mutum zai aiki ya san cewa yana aiki ne akan doron doka ba tare da saba mata ba. Yanzu ba ta wata hanya kake ganin mutane za su bi domin su samu lauyoyinsu. Okay. To shi yawanci lauya za ki ga da wahala mutum ya taso in dai ba irin can wajajen masu nisa haka to ana da mutum ya tashi bai san wani lauya guda ɗaya ba ko kuma a na san lauya ko aboki na san lauya wani za ki ga a gidansu akwai lauya musamman gidan da ake karatu da zai ga wanci ana zuwa university wani za ki ga a gidansu akwai lauya wani kuma za ki ga harkar mu'amala ce ta yau da gobe ya sa ya san wani lauya da sauransu. To ga wanda suke so su samu irin lauya da wanda za su dinga consulting ko suna magana da shi wajen wayan musu da kai wannan ba matsala ba ne in kai ba ka san da abokin ka ya sani ko dan uwan ka ya sani ko ɗan ka ya sani musamman idan kana cikin wasu harkoki za ka iya samun sa kai wannan to kuma ga waɗanda ba su da dama kuma suna can waje mai nisa wanda ba su samu ba su da damar ko sanin lauya ta hanyar ko aboki ko dan uwa ko bai shi ne da gaya miki da cewa akwai hukumomi a jiha akwai hukumomi waɗanda aikinsu shi ne su ba da hukuma ce ta gwamnati ba wai individual ta gwamnati aikinsu ce ake cewa wani muke ce ke legal aid council su aikinsu shi ne su ba da taimako ga indigent wato waɗanda ba za su iya affording lauya ba su ba da taimako gare su to shi ne ka je nasu duk ofisin su duk kana da wani da za ka yi ofisin su yadda ake samun shi ne ka je ofisin su kuma kowace jiha ta Najeriya kuma akwai a federal akwai na ƙasa da ke Abuja. Wajen yana da suna ne inda za su je su samu? Sunansa Legal Aid Council. Legal Aid Council wato ba da taimako na shari'a kuma ba da taimakon shari'a. Kuma ba da taimakon shari'a ta suna sanar ko ina a jihohi duka suna. Shi ke da ba da samu na godiya. To ba komai. To masu kallon mu duka dai a nan muka kawo ƙarshen shirin sai wani makon in Allah ya kai mu.